Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirin namu na ƙa'idojin rubutu. Wannan shi ne darasi na 3. Harshen Hausa kamar dai da yawa daga cikin harsuna, babu wata takamaiman rana balle wata da za a ce yau ne aka fara rubutu da wannan harshe. Sai dai hulɗar da ke tsakanin Hausawa da kuma Larabawa tun daga ƙarni na 7 zuwa ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 16 na iya zama wani ɓurɓushi na samuwar rubutun ajami. A ƙarni na 17 ne aka samu alamu na samuwar rubutun ajami, wanda daga ƙarni na 17 har zuwa farko-farkon ƙarni na 20 gabanin zuwan Turawan mulkin mallaka, su ne haruffan da Hausawa ke amfani da su wajen rubutu don sadarwa. A inda aka samu waƙoƙin da yawa daga cikin magabata da suka rayu a wannan lokaci da rubutun na ajami, wanda suka haɗa da Shehu Ɗan Fodiyo da wasu daga cikin almajiransa. Koyaushe ne Hausawa suka fara rubutu da haruffan Hausa na boko wanda muke amfani da su a yau? Wannan zai zo muku a cikin darasinmu na gaba, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin amfana da abubuwan da muke yaɗawa. Sai dai wannan abubuwan da muke ambata muna ambatar su ne a taƙaice ƙwarai da gaske a babin tunawa da baya gabanin mu shiga cikin darussan da muke gabatarwa. Mun gode.